Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku saburbuɗo. Top best 3 Indian movies da ya kamata ku je ku kalla a wannan satin. Fim na farko shine Border Part 1, fim na Sony Dual. Wannan fim din yayi masifan kyau, ya sake shi 2025, sannan akwai ci gaban shi wato Part 2 wanda muka zo muku da shi ma Border Part 2 wanda ya sake a 2026, shi ma Sony Dual ne. Fim din yayi masifan kyau, irin fim ne na yaki wanda za ku ji daɗin shi sosai da sosai. Wannan shine Part 2 din. Fim din ya samu review da rating sosai da sosai da wannan fim din na Sony Dual wato Border Part 2 yayi masifan kyau. Duk mai buƙatar fina-finan mu yanzu muna iya tura a WhatsApp ko a Telegram kai mana magana, ana biyan kuɗi dai gurin tura. Sannan bugu da ƙari akwai fim na uku wanda muka zo muku da shi wanda ya fi kowanne kyau, shine mai suna Kulle. Wannan irin fim ne na revenge, wanda yake so ya ga fim irin ana ɗaukan fansa sosai da sosai, irin action tare da revenge movies. Gaskiya fim din yayi masifan kyau, za ku iya ɗaukan wayannan fina-finan dai a matsayin fina-finan sati. Sun yi masifan kyau, mai buƙata ya ɗauka lambar wayar mu ya yi mana magana, sannan kar ku manta da yi mana subscribing da yi mana like. Mun gode.